shiga cikin ruwan bagaja, amma ko wanda ya taɓa jin labarinsa ban samu ba. Da na ga haka sai na sallami sarki ya bani kyauta. Na niyya na tashi sai wani gari wai shi ɗan dago. A can na samu wata yarinya, ‘yar wani malami, ana ce mata Jamilatu. Ka san da rigima sai na shiga biɗa aure. Muka shiga kai toshi, yarinya kuwa bata fidda wanda take so ba. Kai muka yi ta caca kuɗi. Ran nan fa sai na je na gaya uban, na ce ya kamata yarinyan nan ta fidda wanda take so kowa ya huta. Da ya gaya mata sai ta ce wa uban, bayan kwanaki 3 baba, ka je ka gaya wa kowanne daga cikin masu neman auren nan nawa, ka ce ciwon ciki ya tarnake ni jiya da daddare har na yi ajali, mu ji abin da kowa zai ce daga cikinsu. Uban ya ce to. Bayan an kwana 3 ran nan sai je gidan guda ya ce, wane, ai Jamilu ta je ta rasu, ciwon ciki ya tarnake ta har ta mutu. Ko da ya ji haka sai ya ce, ai maganin ku kenan. An ce ku yi mata aure, san sata ya hana ku. To ta mutu, ba mai tuna ta. Da tsohon ne ya ji haka ya haura takalmansa ya gaba, yana matsa-matsan hawayen ƙarya, ya nufi gidan ɗayan, ya gaya masa haka. Shi kuma da ya ji haka sai ya ce, maganin mai ruwan ido kenan, ku je ku binne ta. Tsoho ya sa kai ya fita, ya nufi gidana. Ko da na ji wannan jawabi sai na shakkar mutuwan nan, ko da yake na san ikon Allah ya bada haka. Nan da nan sai na barke da kukan ƙarya, na ruga na sawo tufafi na nufi gidan, ina matsa-matsan ƙarya. Da na isa gidan na tarar da ita a kwance, sai na rungume ta na salati. Da ta ji haka sai ta buɗe ido, ta ce a ɗaura mana aure ta yi miji. Nan da na aka ɗaura mana aure da ita, aka sa ranar biki, aka yi shagali, aka gama. Da mutanen nan da na kasa suka ga haka sai suka shiga kyashi na kware da gaske. Da sun hange ni sai su shiga zagi na, mai tsinewa na yi, mai zagi na yi. To ni da nake bako, lalle sai in kame bakina, shi ne ya fi. Abu da ya tsananta har suke makircin da suka kwace min matar, suka yi min magani na makanci. Duk yan abin hannuna suka kare, na rasa abin da zan yi in samu abinci ma. Da dai naga abin ya kawo ga haka, sai na fara zuwa su, don tun ina yaro na iya. Ina da wani yaro wai shi army, kullum sai jagora ta ya kai ni bakin teku, ya sa ni a jirgi, ya rika sa ko mata ina so. To ka san halin sabon makaho, gardama. Kullum in mun tafi su da yaron nan, in mun kai gaba sai ya ce min Alhaji mun kawo. In dan kada in ce na makance, sai in ce wannan wani irin magana banza ce, yan na gani nan ku dilim nake. In yaron nan ya ce mun kawo sai in zage shi, in ce ya mai da ni makaho kenan ko. In ce masa ai ni ma na san mun kawo dan ina gani. In ya ce ya shiga ko in sauka daga cikin jirgin da muke, sai in ce masa ai dama duk shirin sauka nake yi. Wannan wani irin yaro ne. To Allah ya zuba yaron na haƙuri, saboda haka baya ko ɓata ransa da wannan. Muna nan da shirin nan sai wani yaro ya zo ya ce yana so ya min barantaka. Na ce to ashe malam Zarke ne, ban sani ba. Suka zama suna yi min hidima su biyu, ni kuwa ba ni da wata sana'a sai su. Komai suka yi min bana godewa. In sun ce mun yi hankali rami sai in ce shin kun fi ni gani ne? Da suka gaji da halina sai Zarke ya ce sai ya hore ni. A kwana a tashi ran nan sai na ce musu saraka ne, je in so a wani tafki, wai shi tafkin karo na. Da isowar mu suka ce mun kawo. Da na ji haka sai na ce musu a ko da ma na san mun kawo, kun dai mai da mutane makafi, ni ido na ciwo kaɗai yake. Suka dai kyale ni. Da muka shiga cikin tafkin muka gama so sai suka turo zuwa gefe. Da muka kawo tsakar tafki sai malam Zarke ya ce mu to sauka mun kawo. Ko da na ji haka sai na ce yau ga yaron banza, sun dai mai da mutane makafi. Ana son mun kawo, sai na duro daga jirgi wayin fada ƙasa. Da fadawa ta sai na nutse ne ƙasa. Abin ikon Allah sai na isa wani gida a ƙasan tafkin, na tarar da waɗansu irin mutane masu manyan kawuna. Ashe 'yan ruwa ne, suka yi maraba da ni. Bayan na huta suka tambaye ni labari na
duk na kwashe na faɗa musu. Da suka ji haka sai suka ji tausayi na, suka bani magani, ido na ya warke. Sarki ya sa aka kai ni tudu, aka sa ni a hanya. A kwana a tashi har na kai wani gari wai shi Baku a kusa da teku. A nan na ga wani zabgegen mutum mai tsawo da sansa mai kiba yana cewa, wa zai amshi sana in an yi kwana 7 in zo ya taɓa kaina. Ya yawo har ya gaji, ba wanda ya ko baɗa masa ƙasa, sai biyo ta masaukina. Ni kuwa kun dai san ni, tara'ara da dan faɗin kai, sai na amshi san na kai gida na yanka, muka sha dabge. Na ce komai ta banjama banjan, mai rabon ganin baɗi sai ya kai. Ya kurga ya ce in na kasa zai yanka ni, ya ba gunkinsa jinin. Sunan mutumin nan kuwa Zandora ɗan Zotori. Da na amshi san na tambaye shi labarin irin tsawonsa da ya wuce mun shar. Ya bani labari, wai ma a ƙasarsu wada ake ce masa, don tsawonsa zira'i 70 ne kaɗai. Ya ce suna daga cikin ƙabilar Iwaja ɗan Unka, wato wannan da ya zamani da Annabi Nuhu sa'ad da aka yi ruwan tufana. Labarin kakansu fa ba fake ba ne ga wanda ya san labarin ruwan tufana. Da na ji haka na koma ɗaki na kasa bacci don zulumi. Can an yi kwana 5 sai wata dabara ta faɗo min. Rana ta 7 tun da jijjifi sai gashi zalam na dube shi na ce, wai zurmi. Mutane sun dafo shi don su ga yadda zai cinye ni. Da ya zo ya ce to fito, alkawari ya cika. Sai na ce masa dakata kaɗan in ga lallabce wannan bangon ɗakin nan da ya tsage da damuna. Ya ce kai, yaya ake ɗinkin bango? Na ce ai ba wuya a garin mu, leƙo ka gani. Sai cuso kai dan ya gani. Sai ne farat na taɓa kansa na ce na taɓa. Mutane suka ce ya taɓa. Zandoro ya komo gida yana fushi. Kaji yadda muka rabu da Zandoro ɗan Zotori, sarkin tsawon 'yan adam. Da na kwana 7 ina tambayar tsofaffi da fatake labarin ruwan bagaja, ban samu abin kama ba. Sai na tashi na nufi Hindu. Da shiga garin sai ga Malam Zurge. Da ganinsa na ce Zurge ɗan Muhammad. Ya juyo ya ce himma dai ɗan shehu. Muka gaisa, muka ba juna labarin abin da ya faru bayan rabuwan. Bayan mun yi kwana kamar 3 ran nan sai wani ɓarawo ya je ya kashe babban bawan sarkin garin. Ya ja shi ya kai gefen kogin garin ya jefar. Asubahi ranar kuma Malam Zurge ya nufi kogi don yi wanka. Ko da isowarsa sai ya gan shi. Abinka da sarkin lalata, sai ya sa bargo ya lullube gawar, ya ɗauko ya nufi gidan da muka sauka. Duk gari ɗaya suka tashi daga bacci. Da zuwan sai tarar na bacci, sai kinkimi gawar ya kai ɗakina da nake kwana, ya sa a saƙo ya aje, don ni kuwa ban sani ba. Bayan an yi asalatu sai na tashi na fito waje, ne alwala, na tafi masallaci na buliman don neman falalar jam'i. Da aka ƙare ne yan warda na gama, na komo gida na haye bisa gado don taɓa ɗan ƙailula kafin rana ta fito. Ina nan sai ga Malam Zurge ya fito daga ɗakinsa. Da na ganshi sai na sako, muka yi wa juna barka da kwana. Muka zauna muka shiga taɗin duniya. Can jim kaɗan sai na ga ya dubi saƙon da gawan nan take. Ya ce, wancan zanin da ka aje baka gudun gara ne? Na ce, wanne zani? Ai ni ba ni da wani zane can. Sai na tashi na nufi wurin. Na duba sai na ga wani abu a lullube. Na ɗaga, na ji ya fiye nauyi. Na duba haka sai na ga mutum matacce an lullube shi duka. Ko da ganin haka na san wanda ya aikata wannan abu gare ni. Da Zurge ga na yi sako sai ya ce, menene ka samu kake ɓoye min ne? Sai na ga ya taso ya ɗauko mutum ya fito da shi tsakar ɗaki. Ko da ya duba ya ga mataccen ɗan adam a ciki, sai ya ja da baya ya yi salati ya ce, ashe Alhaji ka fara kashe bayan sarki kana kwace kuɗinsu ko? Ba abin da ya fi yanzu sai in je in faɗa wa sarki abin da kake yi. Ba zan yadda a zarge ni kawai ba, ban ci ba ban sha ba. Ko da na ji haka sai na ce a raina, yau fa ta faru ta ƙare. Na dubi Malam Zurge na ce, kai dai sakaran banza ne wanda bai san ikon Allah ba. Jiya sarki ya yi kuwa
ya ce dukkan wanda ya same shi ya kashe zai ba shi jaka. Da malam zurke ya ji haka sai ya ce me sarki yake so a kashe shi? Sai ni kwa na ce ran da sarki ran gadin nan ya dawo ya tarar da shi ya shiga gidansa, ko da sarki ya ritsa shi ya sa a kama shi a kashe, kama ya gudu ya ɓoye, kaga Allah ya kama shi, in je in kwashi ƙarafa na a fala. Da malam zurke ya ji haka sai ya ce ni na kashe shi, gawar ce nan zan kai wa sarki. Na ce a'a ƙarya ne. Ya ce wallahi gawar nan tasa ce. Da dai na ga ya samu sai na ce to ɗauki ka kai, in ba taka bace kuma Allah ya isa. Malam zurke yana tsammanin abin gaskiya ne, sai na ɗaga mu ya nufi gidan sarki, ni ko na kwashe kayana na yi gaba, ka ji rabu.